the beat. Alkairin Allah muke nema, Allah ka tare mu ga sharrin irin gulma, wanda su dai burin su shafa ma, mu sha wahala ko da a gurin nema. Allah neman yardar ka muke nema, Allah kome a gurin ka muke nema. Babu me ba kai ba Allah ba, babu me hana kai bai ba shi ba. Ya Allah sada mu da alkhairinka, ya Allah sada mu da alkhairinka. Mu dai burin mu kuɗi muga sun taru, ba ma aikin dan lairar mu ta gyaru, ba ma da tunanin rayuwar mu tana kan karewa. Muga ɗan uwan mu ya tozarta shine burin mu, cin amana ya yo katutu a cikin al'ummar mu. Akwai hisabi mun sani amma mun takewa, in yau kai ne wata rana ai ba kai ne ba, ko yau ko gobe za ka mace ko baka shirya ba. Abin da ka shuka a ran nan za ka yi girbewa, ka gyara aikinka domin lokaci yana karewa. Ya Allah sada mu da alkhairinka, ya Allah sada mu da alkhairinka. Rayuwa a yanzu ta canza ma, social media mun kafa ba da himma, a ciki na san mun fi buɗe shirme ma, har ma sabon update muke nema. Wasu na aikata kairi a cikin social media, wasu na aikata shashanci sun ɗau hanya ta tsiya, wasu ma na yin baza don neman kuɗi a waya, wasu na sharri a wani da wance don daga hajar su. In dai abu mai kyau ne san ba ma yin dubawa, ko da Qur'ani ma ba ma iya turawa, bare karantawa yasa sallama ba ma yin ta cikin nutsuwa. Ya Allah sada mu da alkhairinka, ya Allah sada mu da alkhairinka. Ka tsabtace zuciya ko ma miye za ka yi, ka bar ma na mutane ko da yaban ka ba sa yi. Idan kai yau mai kyau bakin sirfewa za su yi, idan kai yau mummuna tonin asiri za su yi. Wasu na yin kushe amma wasu na taimawa, shi dai dan adam ba a iya masa ko aniye. Musa MD ne na yi tunatarwa, ta sigar waka ne Musa MD na yi tunatarwa. Ya Allah sada mu da D-Rex alkhairinka, on the beat. ya Allah sada mu da alkhairinka.